bene yanzu wato Abubakar shine wanda yazo ya halarci wannan daba a wannan gari na Kaduna wanda kuma ya kasance zakara a wannan daba to haka zalika a yau ma ga jikan sa nan kuma Abubakar bai suran sa ya yi tantaki ya tawo wannan gari na Kaduna shi bai rayu wajen Najeriya domin ya gabatar da wannan daba ¡Gracias!
Shehu Abubakar Danko shine yazo sannan da kyawe shi wanda da gari ka san cewa Abubakar ne da kaga shi Dr. Abubakar Shehu Abubakar Danko sarkin yakin sarkin musulmi da gane musan cewa sarki abba ne ya dawo to tarihi da kuma bai takanka yadda sarki abba ya zo a dole ne ka ya san cewa an tabbatar da koyarwar da Shehu Usman wannan taro yawa kai to yanzu kuma da kuke gani wannan yan lamara Come on, you!